Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An yi ruwan sama kamar da bakin ƙwarya amma kuma na duwatsu. A biyo ma tashar mu ta ARA Digital domin jin cikakken labarin. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne maɗaukakin sarki kuma dawwamamme wanda ya saukar da Alƙur'ani da gaskiya ya aiko shi ta hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'ani mai girma ya bamu labarin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da duwatsu daga wutar jahannama aka halaka kafirai. To sai ga shi a wannan karan ma a wannan duniya a wannan zamani da muke ciki, a jiya an yi ruwan duwatsu a wata jiha a ƙasar Italiya. To kuma dai menene yake faruwa, Allah shi ne masanin abin da suka yi aka hukunta su da wannan duwatsu kamar yadda kuke gani. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu kuma mu kiyaye dokokin Allah. Wannan ya zama izina har su kansu Turawa sun tabbatar da cewa haƙiƙa Allah babu abin da ba zai iya ba. Domin kuwa sun tashi sun wayi gari da wannan yanayi na duwatsu kuma sannan dutse guda ɗaya ya dira ya tayar da wuta mai tashin hankali wadda ta ɗaga hankalin kowa a duniya. Da fatan Allah ya tsirar da imanin mai sa mu cika da imani. Allah kuma ya gafarta mana zunubanmu, ya fi mana kurakuranmu. Kar dai a manta wannan shiri na zo muku ne daga tashar mu ta ARA Digital.